Gito Productions. Babban labari zan faɗa miki sagona ki je kin yi tasiri babu kamar ki a birnin zuciya. Babban labari sai na faɗa maka zo gona ka je kayo tasiri babu kamar ka a birnin zuciya. Nazari lissafi ke ce a tunanina na riga na auna ke ce mai kishina inda na furta ke ce zo mai suna na riga na saba ga wancan raina ke kauna. Babban labari sana faɗa miki buɗe kunne ki je kin yau tasiri babu kamar ki a birnin zuciya. Soyayya ke na gani kuma ni ke ce na fi so ya mai tarbiyya zo ki ji son ki a raina yayi na so bana jin kunya ki shaida musu a raina kai na fi so daga kai ni na kulle ba wani wanda a raina ni zan so. Sabon labari sana faɗa miki zo gona ki je kayo tasiri babu kamar ka a birnin zuciya. Kayo tasiri babu kamar ka a birnin zuciya. na faɗa miki sagona ki je kin yi tasiri babu kamar ki a birnin zuciya. Na ji daɗi